shaki sai kuma da kishirwa kuma izana samu yaya zangoji yanwa dangi na sani ai ba kai turuwa dare da ni maciji in hari makasantuwa al'adu suke sa wasu su zara kalankuwa dani na mani ai ba ya kai ruwan zuma ni hakuri misalin zamin dokin gaskiya kai wahala kafin a saka masa ayi da wainiya tunda akwai jawabi zo ka ji kokan kurciya wanda yake bidar ka mu fara ya bi safiya mami uwa uba su ne suka gyara kurciya mai ne zai saka daga al'umma na yi sangwama dan matsayin mudude ne a halitta kun jiko nai nazari a raina al'amarin da yi wa da ko yan magana sukan ce sa'ata wata sama ko na shirya al'umma ta ni zan yi wa soyayya shi haliza da dutse ke zaga alangariya dan kidan ka mubaraka ni kwa na sausalan murya kalkan aiki na shamsa alale na shirya tunda shi burin magiyin ka ya ganka can gurya tunda Allah ya mana mun wuce masu yunkuri ko dare ko rana kan haka bani in kai wanda zai magana ai zai fi ya furta alkai kin hali karki a gare ka ya kan zamo jari in ka zarka kiran ka a san ka san cikar buri bar da gawa in kai sai ta karya tasiri.